A malam wata 'yar matsala ce ta kawo ni gare ka. Wa'annan mata na ne. To tsautsayi yasa ina shigowa gida na tarar da su suna faɗa. Buɗar bakina na dankara musu saki. Yanzu malam ya za a yi? To ka sake su ni me kake so in maka? Malam tsautsayi ne. Kai ka taba ganin inda aka yi saki kuma aka ci gaba da zama? Sakin nan ba har zuciyata na yi ba malam. Ai babban kuskure ne ka saki matarka akan abin da bai kai ya kawo ba. Kuskure ka riga ka yi, ni ba abin da zan iya maka. To malam yanzu ba wani ɗan hadisi mai ɗan rauni haka? Ana wasa da addini ne? To malam na gode ga wannan. Amma cikin fushi kai sakin. Malam cikin fushi ne. Ai a cikin su ba wacce ta saku. Tunda a cikin fushi kai, ai shi kenan. Saboda haka tashi ka je auren ka yana nan. To malam.